To fa, fim ɗin makaranta episode 1 babu shakka ya zo da wani yanayi da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da Hausa 3 TV take kawo muku, inda kuma take kawo muku batutuwa dangane da wainar da ake toyawa dangane da wannan fim mai suna Makaranta, wanda ya ci karo da addini da kuma al'adar al'ummar Hausawa, ko kuma in ce mutanen Hausawa kenan da ke yammacin Afirka, musamman a ƙasar Nigeria. A ci gaba da bibiyar wannan al'amari da ya yamutsa hazo musamman a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, kai har ma da Twitter da ya dawo kenan a kwanan nan. Babu shakka fim ɗin Makaranta fim ne da ya janyo babban ko kuma in ce gagarumin cece-kuce da ba a taɓa yin sa ba a masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wato Kannywood kenan, da ma ƙasar Hausa baki ɗaya. Al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su dangane da wannan fim na Makaranta, da cewar wasu da dama na cewa bai kamata a fitar da shi ba, wasu kuma suna cewa ya kamata a fitar da shi duba da irin da batun da shi daraktan yake cewa koyarwa suke ga ma'aurata, wasu ko cewa suke ai sam wannan fim din bai kama da koyarwa ga ma'aurata ba, don kuwa me ya haɗa ma'aurata da condom. To ana nan dai ana ta toya ana ta tofa albarkacin baki a dandalin Facebook kenan dangane da wannan fim mai suna Makaranta, don kuma jin inda aka tsaya dangane da za a saki episode 1 ko ba za a sake shi ba. Ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka don samun labarai da ɗumi su kai tsaye daga su waɗanda abin ya shafa, walau daga fim ɗin ko kuma a gwamnatance ko kuma daga al'ummar gari baki ɗaya. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zaran mun ɗora ci gaban wannan waina da ake toyawa na wannan fim mai suna Makaranta, wanda al'umma ke Allah wadai da shi.